Duk ranakun Juma'a na kowace mako rana ce da al'ummar musulmai a fadin duniya ke halartar masallatai domin yin sallar Juma'a tare da yin addu'o'in samun rahamar Ubangiji a masallacin Juma'a na Masjidin Sahaba dake garin Mahuta karamar hukumar Gabi ta jihar Kaduna. Kudubar ta maida hankali ne akan kiraye-kiraye ga shugabanni akan su rika tallafawa marasa karfi a cikin al'umma don sauƙaƙewa mutane halin kunci da suke ciki a kuma daidai lokacin da azumin watan Ramadan ke ƙara kawo jiki. Na'ibin masallacin Juma'ar Masjidin Sahaba dake garin Mahuta karamar hukumar Gabi Malam Abubakar Abdullahi shine yayi kiran a lokacin da yake gabatar da hudubar sallar Juma'a. Duk ibada ana ninkata ninkin baninkin a wannan wata. Idan mutun ya ciyar a wannan wata na Ramadana ana ninninka ladansa, maimakon in ya bada abinci a bashi lada 10 ko 700, to a watan Ramadana ana ninninka sa sama da haka. Haka dalika duk mutumin da ya saba ma Allah a wannan wata na Ramadana shi ma zulubin ana ninninkawa. Malam Abubakar ya janyo hankalin al'umma da su kasance masu taimakawa al'umma don samun lada a wajen Ubangiji. To a bangaren gwamnati, jan hankalin da zan yi shine ita hukuma ya kamata ta san nauyin da ke kanta na halin da talakawa suke ciki. Lallai na san ta sani, kuma tana kokari, ya kamata ta ƙara kokari akan halin da talaka ke ciki. Lallai talakan Najeriya yana cikin wani hali na buƙatan taimako, inda su samu ne gwamnati ta yi wani hoɓɓasa a siyo abinci, a zo a sauƙaƙa wa talaka yadda shi ma zai iya saya a cikin sauƙi. Har ila yau limamin masallacin na Masjidin Sahaba ya ƙara kira ga al'umma da su ƙara ƙaimi wajen yin ibada tare da yin addu'o'i ga irin halin da 'yan ƙasa ke ciki. A ƙarshe ya yi kira ga iyayen yara su riƙa lura da tarbiyyar 'ya'yansu da ma kai komansu don kaucewa faɗawa cikin matsala, musamman a yanzu da wasu 'yan bindiga ke ci gaba da garkuwa da mutane a wasu yankunan ƙasar nan. Su ma wasu al'ummar musulmai da suka halarci sallar Juma'a sun yi bayani akan hudubar. Kuma ga shi za mu shiga cikin watan Ramadan, watan musulunci, wanda duk wani aiki da kai na lada ana ruɓanya maka, ƙara ƙaimi ake yi wajen yin aikin lada ba wai safa-safa ake. To ciyarwa yana ɗaya daga cikin abin da musulunci ya yi kira na a taimaka ma al'umma, domin da shi kaɗai ma za ka iya shiga aljanna. Al'umma da ai gaskiya ne, ya kamata ne saboda Allah da Annabi a ji tausayin irinmu, ko ba hali ba, komai na Allah ne ba. Yawwa, kuma wanda ana nunka mashi lada ne a bisa nada, sai Allah nunki a bisa abin da ake bawa da. Domin da gwamnonin ne domin duk su tauta saboda Allah da Annabi. Duk wanda ya ce ke da abin da zai tauta mutum, ko da roka ɗaya ne ko roka biyu, alhamdulillah. Dan liman ya yi kira wa jama'a ne baki ɗaya su taimaka ma gajiyayyu waɗanda ba su da ƙarfi. So gaskiya wannan taimakon kamar ibada ne ma yanzu, in ka taimaka Allah zai taimaka. Sun kuma yi kira ga gwamnati a matakai daban-daban da ta taimaka wa al'umma don samun sauƙin rayuwa, musamman yadda kayayyakin abinci ke tsada. Ƙarshen rahoton kenan. Abubakar Abdullahi, labaran YCMC Media, Kaduna.